Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan Nijar, duk wani dan Nijar ya kamata wannan bidiyon da zan saka ya ajiye shi a tarihi wanda ko ƴaƴan shi sai ya ba su labarin abin da ya faru. Wannan bidiyon da zan saka muku lokacin da kungiyar Yawo suka doki anniyar cewa za su zo su tarwatsa mu na ƙasa. Kasashen da suka tsaya suka goyi bayan mu, kasar Mali da kuma kasar Burkina Faso. Bidiyon su ne zan saka muku nan na wanda bai kamata a ce wani dan Nijar dan halak wanda ba butul ba ya manta da wannan ranar. Ku tsaya ku saurara ku ji kafin mu zo mu yi dan karan bayani. Le gouvernement de transition du Burkina Faso et du Mali 1. Exprime leur solidarité fraternelle et celle des peuples burkinabés et maliens au peuple frère du Niger qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté. 2. Dénonce la persistance de ces organisations régionales à prendre des sanctions aggravant la souffrance des populations et mettant en péril l'esprit de panafricanisme. 3. Refuse d'appliquer ces sanctions illégales, illégitimes et inhumaines contre le peuple et les autorités nigériennes. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Je répète. 4. Avertissent que toute intervention... Wallahi summatallahi wannan ranar ni dai ni Hassan sai duniya ta nade ban manta da shi ba, sannan kuma idan Allah ya bani dama nayi aure na samu ya'a wallahi sai na kawo musu wannan tarihi, saboda tarihi ne wanda ba abin da zai iya hidda shi, babu shi. A lokacin da mutanen da su muke doka cewa su ne ƴan uwanmu, su ne za su zo su taimake mu, ashe kuma waɗannan mutanen su ne suke da niyyar su zo su tarwatsa mu na ƙasa, su kashe mu na uwayenmu, su kashe mu na ubannanmu, su kashe mu na matanmu, su kashe mu na iyalanmu, su kashe mu na kowa, su tarwatsa mu na ƙasa. A wannan lokacin da waɗannan mutanen da ba ma zaton cewa ƴan uwanmu ne, su ne suka zo suka dafa muna, suka ce duk abin da ya shafi Nijar su ma ya shafe su. Wallahi dalilin da ya saba kawo wannan hari kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Hakan ne zaka ga wai wani dan Nijar ya fito ce wai abin da ya shafi Mali bai shafi Nijar, abin da ya shafi Burkina bai shafi Nijar. Tabbat kai dan butuli ne, kai da zaka fara haka, kai dan butuli ne. Baka da mutunci, baka da imani a cikin zuciyarka. Lokacin da kina ma a kashe ka, wanda yazo ya cece ka, mun san Allah ne ke ceton mutum, amma kuma Allah yana turo wanda ke yin sala cewa a cece ka. Sai ka ce wannan mutumin yau ba masoyinka bane ba, ko kuma abin da ya shafe shi kai bai shafe ka ba. Tabbas duk wani dan Nijar da zai fito ya ce abin da ya shafi Mali, abin da ya shafi Burkina bai shafe mu ba, to dan butulu ne, bai da imani, kuma mu ba mu san shi ba a matsayin dan Nijar. A lokacin mutanen da muke so, mutane muke ga cewa ƴan uwanmu ne, su ne suke so su zo su kashe mu, suka rufe mu na bododi, suka killace mu na wuta, aka rufe mu na magani. Niger tana nan sankande, waɗannan mutane su ne suka ce ba za su rufe ma Niger boda ba, sannan kuma idan an zo da yaƙi ne sai dai a kashe duk 'yan Mali, sai dai a kashe duk 'yan Burkina akan 'yan Niger. Wai yanzu wani zai fito ya ce muna a ɗan Najeriya, 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne, amma mu ba za mu taɓa manta tarihi ba. Ba za mu taɓa manta tarihi ba. Ku ga abin da ra'ayin kwa comment section.